سامح نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا وسلم لإحدى الحسنيين إصابة والأخرى اجتهاد رام صوبا فأمحلا وإن كان watan sha'aban mun dan huta ko kuma mun yi kokarin yin binciken yadda za mu tsara tafsirin ramadana sannan kuma da ramadana gaba daya aka yi ta tafsiri kuma yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mu za mu ci gaba da aikin da muka saba na karantar da al'umma abin da muka fahimta na yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake so mu gudanar da rayuwarmu. Da farko muna farawa da ta'aziyya ga ƙasa baki ɗaya na rashin babban hafsin sojojin Najeriya General Attahiru da shi da waɗanda suka mutu tare da shi cikin hatsari. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa iyalansu haƙuri, su kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Gurbin da ya bari wanda ana ganin kamar zamansa a wajen ya dace domin ya iya yunkurin cike gurbin ta hanyar ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasa, to muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya cike mana gurbin da wanda ya fi shi. Ƙasarmu tana buƙatar addu'o'i ko da yaushe da fatan alheri. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sannan kuma na biyu muna muku barka da arziki na gama Ramadana lafiya da kuma yin sallah lafiya. Waɗanda ba su da lafiya Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya, waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu. To sai mu koma kan maganar karatun. Kun sani lokacin da muka rufe don tafiya hutu mun kai suratul Jumu'a, haka ne? Da haka za mu fara daga farkon suratul Jumu'a. Akwai sauye-sauye da zai faru a karatuttukanmu insha Allah, amma za mu ɗan fara da yadda muka saba kafin mu yi bayani sauye-sauyen da zai faru nan gaba. Kamar yadda muka saba, alaramma zai karanta mana ayoyi 10, sai kuma daman ita aya 11 ce, to da haka kawai za mu fara kai tsaye daga farko. Malam bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. To suratul Jumu'a, kalmar Jumu'a Bahaushe ya hausantar da ita, ya mayar da ita bahaushiyar kalma. Don haka da an ce Jumu'a, to dukanmu za mu yi tsammanin cewa mun san abin da ake nufi. Haka baya bukatar dogon bayani. To amma idan an dawo ɓangaren ilimi kuma ba haka abin yake ba.
domin da farko kalmar ma a larabcinta tana da hanyoyi hudu da ake faɗanta. Suratul Jumu'a, wato a samu rufu'a akan jimi ju, kuma a samu rufu'a akan mimi jumu'a. Na biyu jum'a, a ɗaure mimi ɗin a ce jum'a. Na uku jamu'a, a sanya fata akan jimi. Na hudu da fata'ar a ɗaure jimi a ce jam'a. Duka ana karanta, ana faɗa, amma afsahu, wanda ya fi fasaha ya fi ƙwarewa a larabci shine wanda muka saba da shi, jumu'a. To menene ma'anar jumu'a da larabci? Ma'anar jumu'a da larabci shine taro. Ana kiran ranar jumu'a da sunan jumu'a domin rana ce ta taro ake so a yi a ranar, musulmi su taru a wuri guda. To anan akwai kurakurai da muke yi akan juma'a. Na farko, ka cancana masallatan juma'a ya saba wa abin da shari'ar take so. Abin da shari'ar take so shine ku taru da yawa a wuri guda. Ya fi nuna mai kwarjininku. Ina fata ana fahimta. Kun san mu karantarwanmu muna iya ƙoƙarinmu a tunaninmu mu ɗora mutane akan abin da yake daidai, ba abin da muka saba ko abin da muke so. Kuskure na biyu da muke yi akan juma'a shine gina ƙananan masallatai na juma'a ba tare da lura da bukatun jama'a ba. Abinda nake nufi a nan, sai ka ga masallacin baya ɗauke mutane, baya ɗaukan adadin da ake so ɗin. Wannan sai ya kai mu ga kuskure na uku, shine tare hanyoyi da muke yi ranar juma'a. Akwai wurare 5 da shari'a ta hana a yi sallah a ciki. Daga ciki akwai tsakiyar hanya. Shari'a ba ta yadda ka yi sallah a tsakiyar hanya ba. Da ka tare hanyoyi da muke yi ranar juma'a haramun ne. Yanzu wani kila yana jina daga nesa ko yana gani na daga nesa, sai ce kaga to ai su ma suna yi. To kaga bata mafi muni kenan, a ce waɗanda ba musulmai ba da su muke koyi, kuma ma a wurin yin ba daidai ba. Da ma a wurin yin daidai ne to da sauki. A wurin yin daidai mu ya kamata mu ja gaba su kwaikwaye mu. A wajen yin ba daidai ba, ko da suna cin riba da ba daidai ɗin ba, to bai kamata mu kuma mu kwaikwaye su ba. Wannan amma fa sai in muna so mu zama musulman da za su dawo da kwarjinin musulunci irin na lokacin sahabbai. Ina fata ana fahimta. Kuskure na ƙarshe da muke yi shine ba ma sanin irin saƙonnin da ya dace mu aika wa al'umma a ranar juma'a. Da ka galibi sai ya zama na cewa saƙonnin namu sai su zama wasu iri.
in wata munasaba ta dace zan yi magana akan irin sakonnin da ya kamata mu dinga aikawa a masallatan juma'a. To ita wannan sura ta sauka ne a madina. Kun san idan na ce a madina ina nufin cewa bayan hijira, kuma ta fara da wasu kalmomi yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tsarkake Allah, suna yin tasbihi ma Allah. Ka lura fassarar da muka yi cewa muka yi ne abin da ke cikin sammai, ba mu ce waɗanda ke cikin sammai ba. Shin akwai bambanci tsakanin abin da ke cikin sammai da waɗanda ke cikin sammai? Idan an ce abin da ke cikin sammai, ma'ana abubuwan da ke cikin sammai, ana nuna marasa hankali, ba masu hankali ba. Amma in an ce waɗanda ke cikin sammai, ana nufin masu hankali. Shine bambanci tsakanin man da ma. An gane? Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai. To amma wannan zai sa mu yi ƙoƙari mu fahimci me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da ma abinda maimakon man waɗanda ke cikin sammai, saboda ya rinjayar da marasa hankali. Masu hankali idan sun yi tasbihi ga Allah bai zama abin mamaki ba. Kamar in an ce kofin ruwan nan yana yin tasbihi ma Allah, yana tsarkake Allah, ya fi zama abin mamaki. Shi yasa Allah ya amfani da su, ya ce duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke ƙasa yana me? tasbihi, yana tasbihi ga Allah. Shine waccan ayat ta ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu ko menene shi face sai yana yin tasbihi ma Allah, sai dai ku ne ba kwa fahimtar tasbihi. Bari mu ɗauki abinda kowa ya san shi a nan. Rana, ba wanda bai san rana ba. Rana tana tasbihi ga Allah. Menene tasbihinta? Shine bin tsarin da Allah ya tsara. Tana tafiya akan mathematical order da Allah ya tsara. Tana gudu kilomita 18 a sakan ɗaya. Ba ranar da take, ba sakan ɗin da zai buga ta yi 15 ko ta yi 5 ko ta yi 20 ko ta yi 30. A'a 18 ɗin nan take tafiya. Shi yasa ka ga baka taɓa samun lokaci ya canja ba, baka taɓa samun rana ta tsinke ta haɗu ta lalata duniya ba. Allah ya ajiye ta tana tafiya a kan tsari. Haka wata, haka sammai, haka taurari, haka ƙasa, haka ruwan sama, haka komai yana tafiya yadda Allah ya umarce shi. Wannan shine nashi tasbihi. Tsirrai tasbihin su kenan su tsiro yadda Allah yake so. Duwatsu manya-manya su rike ƙasa kar ta girgiza, shine tasbihinsu. Komai Allah ya ajiye tasbihin shi, ya ajiye shi yadda zai yi tasbihi. Ruwa tasbihin shi shine in sha ji daɗi. To haka za ka kalli duniya.
shine yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Me yasa suke masa tasbihi? Me yasa ya cancanci ya zama dole a masa tasbihi? Saboda shine almaliki, mamallaki, wanda ya mallaki komai da kowa. Ka lura, sunan sarkin garin da larabci ne الملك. almaliku. alƙur'ani ya tabbatar da wannan suna akan mutum, ya ce wa ƙalar maliku tuni bihi astaghnishu li nafsi. mai mulki, to kenan ashe a cikin sunayen Allah akwai waɗanda Allah ya yadda bayansa su yi amfani da shi, amma akwai wanda bai yadda ba. ina fata ana fahimta. ina da ɗa mai suna alƙasim. wani ya tambaya me sunan shi, na ce alƙasim. sai ce ai alƙasim Allah kenan, abdulƙasim dai. na ce hawa jahilcin ka ya fito fili, ya na gabata wala. jahilcin ka ya fito fili. sunayen Allah akwai waɗanda Allah ya yadda bayansa su yi amfani da shi, kamar ga ɗaya mun samu mene almaliku, sai dai ba za a sa masa alif da lami ko da yaushe ba, sai in ya zama za a gane. a nan kuma za mu fahimci wani abu. idan aka ce wa mutum abdu, misali abdullahi, abdulazizi, to ya za a yi a takaita sunan in yayi tsawo? azizi. sai a ce azizi. kasaran nan ta nuna akwai idafar. shi yasa kar ka zo ka yi rigima da abokinka bai rabe mai suna azizi, ka ce ai sunan Allah ne. a'a ya haƙuri malam, ai azizi aka ce, an nuna abdul azizi ne. kuma me yasa ma su suka takaita sunayensu? kun san sanin saɓaninku da mutane yana taimaka muku wajen ku zauna lafiya. me yasa kake jin suna da suna lamidi, azizi, gafari, rashidi, hakimi, ko me yasa suka samu wannan? wato bincike ya nuna cewa lokacin mulkin mallaka, 'yan mulkin mallaka, turawan mulkin mallaka da suka zo, kasan sun shigo da missionaries kuma sun kafa makarantu, su ake kira makarantar mission ko? to irin wannan makarantu da manufa suka zo, daga ciki akwai ƙoƙarin rage muku duk wata alaƙarku da musulunci cikin hikima. to sai suka zo suka samu cewa idan aka zo za a ɗauki berabe a makaranta, in aka cewa sunan yaro da baban shi da kakan shi, sai a ce sunan shi abdullahi, abdulrazaki, abdulyaqini. shi kadai sunan shi abdullahi, sunan baban shi abdulrazaki, sunan kakan shi abdulyaqini. sai a ce ya yi tsawo, ku canja suna. to sai suka koma wajen malamansu suna tambaya, to yanzu ya za su bar karatun nan ne ko kwaya? sai malamansu suka ba su fatawa, suka ce a idan kuka je aka ce sunan ya yi tsawo, to ku ce layi azizi gafari. kun rage kenan a addini, ba ku yi laifi ba kuma ba za su hana ku karatun ba. ko kuma
ku faɗi sunan yare, kowa ya je ya dinga sa wa ɗansa sunan gargajiya, sunan al'adar yare da kuma sunan addini. Shi yasa har gobe idan aka yi suna sai ka ga an sa wa Bayarabe suna 2 ko 3 ma. ina fata ana fahimta. Wani sunan aka faɗa aka ce ma musulmi ne sai ka yi mamaki, ya aka yi ba sunan abin nan. To wannan kuma yasa mu gaya muku cewa musulunci fa asalan ba ruwan shi da suna. Musulunci asalan originally ba ruwan shi da suna. Inda ya damu da suna sai sunan ya aika mummunan sako, to musulunci bai yarda da shi ba. Amma matukar yana da kyau, don an ce sunanka ciwake ko cidawa ko nomau ko jimrau ko jatau ko wani abu dai, in dai ba ce ma aka yi mugu ba, to wannan sako bai da daɗi. Ai sahabbai gaba ɗaya da suka musulunta, galibinsu da suka musulunta, ko in ce ma duk sahabbai, kawo min sahabin da Umar kafin ya musulunta mai sunan shi Umar, to me yasa ba a canja ba? ina fata ana fahimta. To Allah ya samu dace. Al-Quddusi, tsarki, wato wanda ya tsarkaka sosai, babu kazanta tattare da Allah. Duk abin da yake kazanta ce ko gajiyawa ko kasawa, Allah ya wuce wannan. Al-Azizi, mabuwayi ne shi, Al-Hakimi kuma mai azanci. To ka lura da sunayen Allah, in aka kawo guda biyu a jiki, to sai kaga ɗayan nan tana cika ɗayan. Mulki, in ba tsarki akwai matsala. In akwai gajiyawa, in akwai tawaya, to akwai matsala. To shi yasa mulkin kowa bai cika ba, sai na waye ya cika? Sai na Allah. Shi kuma abin da ya cika shi shine shi Al-Quddus ne. Abin da ya tauye gwamnanku shine shi ba Al-Quddus bane, yana da wasu tawayoyi. Amma abin da ake so gare ku 'yan ƙasa, idan kuka ga tawayar gwamnati wacce ake iya kau da kai, ku kau da kai. Wacce ake iya nusar da ita, a nuna mata, a ce ke hukuma nan fa akwai matsala, to ku nuna mata. Idan wani lokaci muka yi magana muka ce akwai matsala a Najeriya, sai wasu 'yan rashin fahimta waɗanda ba su san addini ba, ba su san rayuwa ba, sai su ce don me to za a yi wa shugabanni wa'azi a laspika, ku je ku same su mana, ai kun san inda suke. Shi ya ɗauka cewa gidan shugaban ƙasa ko gidan gwamna kaman kasuwa ce, kawai za ka je ka ƙwanƙwasa ka shiga. Da yawa daga cikin masu mulkin zamani tsarinsu shine ba dama kawai ka je ka shiga, sai an kira ka, ko kuma ka rubuta doguwar takarda kana neman dalili kaza, kana so ka ga shugaban ƙasa ko ka ga gwamna. In ka nemi ka gan shi ko aka kira ka, sai an san me kuma za ka faɗa in za ka yi magana a wajen ma. In an yadda ka yi magana, to sai an faɗi me za ka faɗa. Ba haka ba, galibi sai an san me za ka faɗa. So da haka wani lokaci a faɗi matsala a laspika ya fi taimakon hukuma, amma kada a faɗa yadda zai tada hankali. Allah ya samu dace. Kuma mu daman muna daga cikin waɗanda ba mu ma cika son mu gansu ba, gaskiyar magana. Shi yasa baka taɓa jin ranar da na taɓa cewa ina son ganin shugaban ƙasa ba, ko ina son ganin wani gwamna. Ba za ka samu na rubuta ko na faɗa na ce ina son ganin shi.
ban ce kuma in kai kana son ganin shi kayi laifi ba, amma kowa da abin da ya dame shi a duniya. Ni baya cikin ajanda ta ne. Al'azizi ne kuma mabuwayi ne shi, ina fata ana fahimta. Mabuwayi ne shi Allah. To buwaya, mightiness, idan aka samu mightiness amma kuma sai ya zama babu wisdom, to akwai matsala. Idan aka samu buwaya, aka samu ƙarfi ya cika amma kuma babu azanci, to anan ne mutum zai zama tyrant, zai zama ɗan kama karya. Shi yasa aka kawo tsarin mulkin demokuraɗiyya don ya rage ƙarfin da aka ba wa shugaba. An ba wa gwamna ƙarfi da yawa, to amma menene zai rage masa ƙarfin nan kar ya yi kama karya? Shine sai a sa dokokin ƙasa, a sa tsarin mulki. Daɗin demokuraɗiyya kenan. In ba haka ba, kama karyar da ake yi ko yanzu ma da demokuraɗiyyar da tsarin mulki karan tsaye ake masa. Ba shi yake sa ka ga wani lokaci 'yan ƙasa sun yi zanga-zanga ko yajin aiki ba? Ba ga abin da ya faru a Kaduna ba? Akwai wanda ya yi tsammanin cewa za a iya yi wa gwamnatin Kaduna irin abin da aka mata dinnan, a shutting down ɗin wani facilities na gwamnati kwana 4. Kana jin a bayan aka ce ma za a yi wa gwamnatin Kaduna yadda take da ƙarfi dinnan, take ganin kanta azizatun ce ita, take ganin tafi ƙarfin kowa. Talakawan da suka jefa mata ƙuri'a ba komai ba ne su. Yanda ake nuna izza a Najeriya ma 'yan ƙasan da suke ƙoƙarin yin biyayya, in suka ɗan samu tangarɗa, in ka ga yadda ake gallaza musu, ba a gallaza wa 'yan ta'adda haka. Ka lura da kyau. Kuma shine abin da mu muke cewa a gyara, a kawo hikima ciki. Shi yasa Allah ya zama al'azizu ne shi kuma al-hakim, sai ya ce huwa alladhi والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هو الذي بعث في الأميين، shine ya aika cikin waɗanda suke ba a taɓa saukar musu da saƙon littafi ba, ba su da ilimi. Wato in ka ɗauki kalmar turanci, al'ummi shine illiterate, wanda bai da ilimin addini, illiterate ko? Wanda ba shi da ilimin addini, wanda bai da ilimin rubutu da karatu shine illiterate ba? To kalmar illiterate ba za ta baka asalin ma'anar da alkur'ani yake nufi da ummiya ba. Illiteracy da alkur'ani yake magana ba inability to read and write ba kawai. Saboda idan ka ɗauki waccan ayar wa ƙullin ladhina utul kitaba wal ummiyina, to sai ka fassara musu. Ai an ce ka ce wa waɗanda aka ba su littafi ahlul kitabi da kuma ummiyai. Me yasa aka kira waɗannan ummiyai?
saboda ba a taɓa ba su saƙon addini ba. Me yasa aka kira waɗannan ahlul kitabi? Shine an ba su saƙon littafi. Saboda haka rashin ilimi da ake nufi a nan ana nufin ƙwaƙolin rashin ilimi. Menene ƙwaƙolin rashin ilimi? Rashin sanin Allah, rashin sanin saƙon Allah a rayuwa shine ƙwaƙolin rashin ilimi. Da haka kada ka ɗauki wanda ya iya karatun ABCD ka ce masa malami, ka ce mai ilimi, sannan wanda ya iya karatun bismillah ka ce mar ba malami ba. Ban sani ba ko na taɓa baku labarin wani taro da aka yi ko yauwa ka taɓa ji kenan. An zo ana magana ne akan muhimmancin literacy. Aka tara waɗanda suke wurin taron, da dama daga cikinsu malaman allo ne. Aka samu wata mai bayani sunanta Grace. To Allah ya sa a aji ne ake bayani. Aka yi ta dinga magana tana ce musu illiterates, waɗanda ba su iya karatu ba, sun zo sai a ba su yara suna yawo da su kaza da kaza. Ta gama zaƙin bakinta sai aka zo fagen tambaya, sai wani ya ɗaga hannu. Da ya ɗaga hannu sai ce no, shi yana so ya rubutu ne abin da yake so ya faɗa. Sai ce to, ta ce to zo. Sai ya ɗauki alli sai ya rubuta ghainun ra'un, ya ce wata siyanin, ta ce Grace. Sai ya rubuta ghainun ra'un ya'un sin. Sai ce can you read this for me? Sai ta ce no. Sai ya rubuta, wanda ya fara rubuta na turancin ya fara rubuta, ya rubuta Grace Grace. Ya ce can you read this for me? Ta ce of course it is my name Grace. Sai ya rubuta kuma gainun ra'un ya'un sinun. Sai ce can you read this for me? Sai ta ce no, I can't, it is Arabic, I don't know how to read Arabic. Sai ce it is your name Grace, you are illiterate. Ka gani? So ilimi ba wai sai ka ji yaran wasu ba. Yana daga cikin matsalar da muka samu mu waɗanda aka mana mulkin mallaka. Muna ganin turanci shine ilimi. A'a, turanci yare ne, ilimi daban. Shi yasa za ka samu mutumin da aka haife shi bature yana jin turanci, amma in bai karatu ba za ga bai iya rubutu ba, za ga ba zai iya kere-kere ba, ba zai iya likita ba, ba zai iya kaza ba. Ilimi daban, yare daban. To kenan su larabawa ummiyai ne, manzan Allah kuma ummi ne, sai da Allah ya ba shi ilimi ya karantar da shi. To ya aiko da manzo, shine ya aiko da manzo minhum daga cikinsu. Wannan malamai suka ce an sa addu'ar annabi Ibrahim ce. Annabi Ibrahim ya roƙi a tada manzo a cikinsu. Wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. To shine Allah ya ansa. Shine anan yace yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, kuma yana tsaftace su. Menene tsaftacewa? Yana raba su da miyagun ɗabi'u. Kun gani ya tabbata a yanzu, ya fito fili ma masu hankali. Ba abin da ya cuci musulunci a duniya a yau kamar tsame kyawawan ɗabi'u da aka yi daga cikin addinin. Aka rufe shafin kyawawan ɗabi'u na addinin, aka dawo da mu kan
halayen jahiliya sai ka ga musulmi yana sallah a sahun gaba, salloli 5 ɗin nan yana sahun gaba, amma kuma halayensa irin na maguzawa ne. Kai wani za ka samu ba maguje ya fi shi halin kwarai, amma kuma idan ana maganan addini al'umma ba ta ganin shi a matsayin mara addini saboda yana ne zuwa masallaci, yana zuwa masallaci. To sai mun dawo mun fahimci cewa mai sallah a sahun ƙarshe idan ya zama yana da halin ƙwarai na zamantakewa da mutane ya fi mai sallah a sahun gaba. Wallahi in liman bai da halin ƙwarai, mamu da yake sallah a bayan shi ya fi shi kusa da Allah. Wata rana Al-Hasan al-Basri an yi sallah an sallame, sai ya waiwaya yana neman Ibn Sirin, yana so su yi maganar ilimi. Ibn Sirin babban malami ne. Sai Al-Hasan al-Basri ya ce ina Ibn Sirin, sai aka ce gashi can a sahun ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Sirin, yau kai ne a sahun baya, me ya faru? Sai ce to akaramakallahu, kana ganin zai yiwu in dawo in zama kaman kai? Na yi odan kaya, an kawo kaya ba a gama sauke mun a shago ba, na ji ana hayya ala sala, kuma ga ibada can a shago na, in gama sauke kayana in tabbatar ba a cuce ni ba a kayan da na yi oda, in kulle shago in zo in yi sallah. Wancan ma fa ibada ne a karama kallahu. To yaya? Sai Al-Hasan al-Basri ya yi dariya, ya ce ai kai laƙadi utital jadala, an baka ƙarfin iya jayayya. Allah ya sa albarka a kayan naka. Abinda nake nuna muku a nan, magabatanmu na baya ba su yi wasa da sana'arsu da halayen kwarai da zamantakewar aure da zamantakewar jama'a, ba su yi wasa da wannan sun rike sallah sun ce ita ce addini ba, sun ɗauka duka addini ne. Ma'amalat, in ka dubi alkur'ani kashi 75% na alkur'ani abin da yake karantarwa mu'amala. Ya za a yi zaman aure, ya za a yi kasuwanci, ya za a ci bashi, ya za a yi kaza da kaza. Kashi 25 shine ya ɗauki ibada da tauhidi. Duk mutumin da ya ɗauki 25 ya ce ya zubar da 75, kai kasan ba zai ci jarabawa ba. Saboda haka 'yan uwa mu dawo kan wannan. To shine yana tsarkake su, ma'ana yana tsarkake su daga halayen banza da yanayi mara kyau. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana karantar da su littafin Allah, wal hikmata, da azanci, amma malamai da dama sun fassara hikima da sunna. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa bata takaita akan yadda za ku yi sallah ba, ta hada da yadda za ku yi rayuwa, yadda za ku yi zamantakewa. Za ka ga kaman idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce antum a'lamu bi shu'uni dunyakum, kun fi kowa sani sha'anin duniyarku, za ku ga kaman yana cewa ba ruwan shi da duniya ne. A'a, ya koyar da al'umma yadda ake zaman duniya. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake sun kasance kafin wannan suna cikin bata mabayyaniya, bata ta fili, manifest error.
kuskure na sarari. Su larabawa me yasa aka ce suna cikin bata ta sarari? Saboda ai asalan larabawa ba wai ba su da addini ba ne, asalan a'a ba a aiko annabi ba larabe ba. Tun da Allah ya yi duniya bai taɓa aiko annabi ba larabe ba sai akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. na fata ana fahimta. Wani ikon Allah, galibin annabawan da Allah ya aiko waɗanda duniya ta san su, an aiko su ne daga cikin ƙabilar Banu Isra'ila mafi yawa. In ka ɗauka, in ka zame annabi Ibrahim, to duk zuriyarsa ce. To shi yasa aka ce suna cikin ɓata su larabawa, saboda me? Da suna kan addinin annabi Ibrahim. Ai shi yasa ka samu ɗakin Ka'aba a wajen ko? To suna kan wannan tauhidi sai suka bashi, sai ya zama suna cikin ɓata wacce take ta sarari. sai ce wa akharina minhum وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وآخرين wannan adafi ne ai aka yi ko? akan me? akan filummiyina. na fata ana fahimta. Shi ne ya aiko cikin ummiyai, ya aiko manzo daga cikinsu. Kuma akwai wasu ma da aka aika musu wannan manzan, amma lamma yalhaqu bihim, ba su riski waɗannan ba tuku, su ba su ga manzan ba. An taɓa tambayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce suwaye wa akari na min, sai shi aka sake tambayin shi, sai ya taɓa salmanul farisi, sai ya ce mutanen waɗannan inda za a rataye imani akan surayya za su je su samu shi. Yana nufin mutanen farisa. Sai malamai suka fassara wannan, na nufin malamai daga cikin magabata, sai suka fassara wannan aya da wannan hadisi da cewa ana nufin ajam, duk wanda ba balarabe ba, kuma da balaraben da ba sahabi ba, su ake nufi da wa akharina lamma yalhaqu bihim. Sai aka ce wa huwal azizul hakim, kuma shine mabuwayi mai azanci. Na gaya muku hikimar hada izza da buwaya, da hikima ko mightiness da wisdom, haɗa su yana da hikima. Idan kana da ƙarfi to ka nemi hikima. In zai yiwu ya kamata ka fara samun hikima kafin ƙarfi, ka samu wisdom kafin a ce ka samu might, kafin a ce ka samu power. Shi yasa 'yan arewa ku yi haƙuri, shi yasa mulki bai cika amfanan ku ba, saboda mulkin kawai kuke so, ba ku damu da azancin yaya za ku sarrafa mulkin
ya amfane ku, wasu ba su zage ku ba, wasu ba su koka ba. Amma yadda ake tafiya sai ku samu mulkin sai ya amfane su kuma su zo suna ta kokawa. Yanzu suna nan kokawar da suke ba ta tsaya ba a gidan rediyo da jarida da intanet ba, har suna ta rubutu zuwa majalisar ɗinkin duniya, su a raba su da 'yan arewa sun danne su. Wani yana nan in aka yi magana yanzu zai ce to a raba ɗin mana, ba sai mu tafi abinmu ba. To idan in ya gaya maka ka tambaye shi ka ce zo mana da Allah, ina ne iyakar arewan da kake maganan arewa ta tafi abinta, ina ne arewan da kake magana? In ka ce wannan arewar da su Saddauna suke cikinta, to babu ita fa yau. Ya kamata ka san wannan. La ƙaddarallah, in aka tashi yanka ƙasan nan, la ƙaddarallah, mafi ƙarancin yadda za ta yanku shi ne a yanka ta 4. Connaught, Middle Belt, Oduduwa Republic, Biafra. Waɗannan su ne mafi ƙarancin yadda Najeriya za ta yanku. Wataƙila Biafra ce ba za ta zauna ita ɗaya ba, 'yan south ce ba za su yadda su zauna da su ba, kamar yadda mu ma in aka ce arewa 'yan middle belt ba su yadda su zauna da mu ba. To kuma sai ka dawo ka duba, to yanzu ina ne bala'in kashe-kashe? Daidai ana jimamin mutuwar general Attahiru, Allah ya ji kanshi, an yi kashe-kashe a Zamfara. Now, mu ne dai ake ta kashe-kashe a cikinmu, ba haka ba? Da haka abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu dawo cikin gida mu fara gyara. Na farko shine mu cire mummunar gubar da take tare da mu. Mummunar gubar da take tare da arewa ita ce tsargeranci da rashin mutunci da kashe-kashe da tashin hankali. Duk wanda zai taimaki arewa to ya cire wannan daga arewa. Duk wanda yake shugaba a arewa to ya yi ƙoƙari ba ya je na daji da suke da bindiga ma tukun ya kwace bindigar ba, na cikin gari da suke da tendensin yiwuwar ɗaukan makami ɗin mu yi ƙoƙari mu hana su. Don wallahi yanzu hatsarin da yake cikin gari a arewacin Najeriya ya fi hatsarin da yake cikin jeji ɗin, amma babu wanda zai gane wannan sai mai hangen nesa. Allah ya gyara mana, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mataki na farko da ya kamata mu ɗauka a arewa, mu gaya wa matasa, don Allah duk mai tunanin tarzoma, mu tarbiyyar da muke wa 'ya'yanmu kenan yanzu, duk mai tunanin tarzoma ya cire ta daga zuciyar shi. Ka fara daga kan 'ya'yanka, ka nuna musu ko dungurinsu aka yi kasirama, ko zaginsu aka yi kasirama, su koyi haƙuri, su koyi kawar da kai, su koyi yafiya. Ta wannan hanya ne kaɗai za mu iya cire wa kanmu baƙin fentin da aka shafa mana ko muka shafa wa kanmu, ake kiran mu 'yan ta'adda. Allah ya sa mu dace. sai ce zalika fadlullahi, wancan abin da aka ambata me
sai ka ɗauko daga huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. To wancan aiko manzo da aka yi a cikinsu fadlullahi ne, falalar Allah ce, yutihi man yasha'u da yake ba wanda ya ga dama, wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Me alaka da wannan da wancan shine Allah yana da abin da zai ba wa kowa, yana iya baka ya ƙara maka. Shi yasa idan ka ga wani da falala, kada ka yadda ka ce don me ya samu. In ka ga ka gane kai ka fi shi cancantan falalan nan, shedan ne ya gaya maka wannan karatu. Domin Allah baya kuskure. Shi yasa ka ga mu ba ruwanmu da ni'imar da Allah ya wa wani, ba ita ce a gabanmu ba. Amma duk lokacin da muka ga abin da ya kamata al'umma ta gyara, za mu yi ƙoƙari mu faɗa gwargwadon iyawarmu, kuma ba mu ce tunaninmu ko fahimtarmu ita ce daidai kaɗai ba. In ka ga gyara, zo ka gyara mana. To yanzu za a yi magana akan ilimi. Akwai bambanci tsakanin karatu da ilimi. Akwai bambanci tsakanin ilimi da azanci. Wataƙila na sa a turanci za ku fi ganewa. Akwai bambanci tsakanin intelligence da wisdom. Akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin a gaya maka karatu ka gane ka haddace, amma ka sanya karatun a cikin rayuwa, ka karantar da mutane ilimin da ba zai zama musu guba ba, to wannan kuma daban, shine wisdom. Ka sa ilimin a rayuwa, ka karantar da mutane ilimin da ba zai zama musu guba ba. Wai wannan magana fa kuma ya kamata a tsaya a yi magana a kanta. Shin a ilimi akwai wanda yake guba ne? Sai ka ɗau ilimi a matsayin abinci. Abinci yana gina flesh, haka? Ilimi fa yana gina soul ne, haka ne? Ilimi yana gina rauhani ne, yana gina zuciyar ɗan adam ne. Now idan ka ba da shi a gurin da a lokacin da bai dace ba, ko a yanayin da bai dace ba, ya zama maimakon mutane su fahimci daidai sai suka fahimci ɓanna, to kaga ya zama ka ba su ne guba. In baka gane karatun da nake faɗa da kyau ba, ka samu wani malami da ka yadda da shi, banda ne, ka nemo wani malami da ka yadda da shi, wanda ka san iliminsa yana da amfani. Ka ɗauko kuma wanda ake cewa an kashe shi, Allah ya sa wannan karan lokacin da aka kashe shi akwai mala'ikan ɗaukar rai a wajen. Ka san shi in aka kashe shi, an kashe shi so nawa ne ma, ni na so da yawa sai a ce maka an kashe shakkau, kuma sai ka ga wani sabon shakkau din. Ina tsammanin wancan kashewar babu mala'ikan ɗaukar rai a wajen, amma wannan Allah yadda mala'ikan ɗaukar rai ya sa hannu. Mu fatan mu kenan, so da bala'i ne shi a cikin al'umma. To ka lura, sai ka kwatanta me bambanci tsakanin karatun wannan malamin da ka yadda yana amfanar da al'umma da karatun wannan mutumin da ka yadda yana cutar da al'umma. Ai shi ma yana karanta karatu ko? Yana jan aya ya fassara. To me bambanci tsakanin karatunsu? Shi karatun da aka bashi guba aka bashi,
ba mai amfani ba. An ba shi karatun da ya fahimtar da shi cewa ya rikita al'umma, ya tayar da hankalin al'umma, ya kashe al'umma, ya tozarta al'umma, ya sa al'umma su zama marayu, ya sa al'umma su zama zawarawa, ya sa al'umma su talauce, ya sa al'umma su zama 'yan gudun hijira. Shi ne gwaninta, shi ne addini a wajen shi. zai kai shi aljanna. Wannan kuma shi ne abin da Allah yake so, da haka da wannan zai shiga aljanna. Kaga ilimin nan da aka ba shi guba ne. Shi kuma wannan malami da yake ƙoƙarin karantar da ku cewa ku yi haƙuri, ku zauna lafiya, ku yi ƙoƙari ku taimaka wa masu raunin can, ku yi ƙoƙari ku fahimtar da mutane addinin musulunci, shi kuma an ba shi ilimi mai amfani. To wannan shi ne matsalul ladina hummilu taurata. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. كاغني مثل الذين حملوا التوراة. to a yau ba mu taɓo ku ba ko malam ladan tun da yake cewa to shi kenan malam ladan za mu tashi a aya ta 5 in mun zo sai ka tuna mana. Allah ya sa mu dace.